hukumar tace fina-finai ta ɗauki wannan exercise na registration, ta ce ƙungiyar mufan arewa da elders manya kenan a manyanmu gaba ɗaya su je su yi. Yi zama da sabon shugaba ES wanda yake ɗan cikinmu ne, kuma an ba da dama za a yi registration na 'ya'yan wannan masana'anta. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Ado Ahmad Gidan Dabino MON, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu shirya fina-finai ta Najeriya Reshin Jahar Kano, wato Mofan. To ga ka a cikin wannan hukumar ta tace fina-finai da kuma haɗaɗɗi ta jihar Kano, me makasudin kiran wannan zama da kuka da shi shugaban wannan hukuma? To kamar yadda aka sani kuma aka gani, mun yi zama da sabon shugaba ES wanda yake ɗan cikinmu ne, kuma an ba da dama za a yi registration na 'ya'yan wannan masana'anta. Bayan an fara da 'yan maganganu da 'yan surutai da nan suka taso, watakila an samu ɗan yake cewa communication gap, ko an samu ɗan bambanci ko wajen sadarwa an samu matsala a ciki. To shine yasa aka ci to a zo a zauna a ga ina ne aka samu bambancin fahimta, ina ne aka samu saɓani wajen isar da saƙon. To wannan shine yasa muka zo muka zauna don a fito da abin fili, a kuma ga cewa hayaniya da ko surutai da ake su kawo ƙarshe, a yi abin da zai ciyar da wannan masana'anta gaba, kuma mu huta da wannan hayaniya. To alhamdulillahi mun zauna mun tattauna, akwai ni da mutum ɗaya Suleiman daga Mofan, da kuma shi Ahmed Salihu Alkanawi wanda yake daga Kano Elders. Mun tattauna ne akan cewa ina matsalar take, ina ne ake ta hayaniya akan hukuma ta yi kaza, ta caje fina-finai ta yi kaza. Akan wannan ne muka zauna aka ce to ga nan ƙarshe dai mun yanke shawara kuma an kai matsaya cewa to shikenan yanzu an ɗauki nauyin nan, musamman na abin da ya shafi jarumai da sauran guilds and association, mu je mu a matsayin mu na ƙungiyar Mofan mu gudanar da wannan harka ta register. Amma kamfanoni da kuma sauran wayanda suka ga daman haƙƙinsu ne su zo nan wannan hukuma, za su zo su yi wannan register. Don haka mun tsaye da wannan hayaniya da ake ta yi cewa ko ba ta da hurumi ko tana da kaza, to an wuce wannan waje. Duk wanda yake son ya sai form din su, jarumi ne kai, ko director ne, ko producer ne, ko editor ne, ko marubuci ne, to za ka zo ka samu kungiyar Mofan a office ɗinta da ke nan kofar famfo. Muna da office a nan za a zo a yi wannan registration. Don haka duk abin da ake ta yaɗawa da sauransu yanzu ya wuce, an dawo da abu a hannun kungiya, kamar yadda shekara da shekaru, kusan shekara 20 da rigimar da ake ta yi a wannan gidan akan wannan ne. Hukumar tace fina-finai ta ɗauki wannan exercise na registration, ta ce ƙungiyar mufan arewa da elders manya kenan a manyanmu gaba ɗaya su je su yi, domin a samu a tsaftace wannan masana'antar tamu ta zama cewar wata masana'anta ce wadda a duniya za a dinga tutiya da ita ta fim. Wannan haɗin kan da kuma wannan yarjejeniya gaba ɗaya bai ta samu ba sai da muka haɗa kanmu, muka fitar da dukkanin wani bambance-bambance da ke tsakaninmu, muka zo muka haɗa kai domin mu cicciɓa masana'antar zuwa next step, kuma insha Allahu za a ga canje-canje da dama. Amma yanzu registration za a je a yi shi ne a ofishin haɗaɗɗiyar ƙungiya ta Mofan da ke duka wuya kofar famfo, a nan wajen ofishin su Ismail Ja'in. A nan za a je a ci gaba da registration, sannan kuma daga baya duk wasu tsare-tsare da hukumar da za ta fito da shi za a jiji. Ƙungiyar jarumai, ƙungiyar directors masu ba da umarni, ƙungiyar masu shiryawa producers, ƙungiyar masu tace film editors, ƙungiyar masu script rubutu, ƙungiyar masu ɗaukar hoto, ƙungiyar masu sound, ƙungiyar masu light haske kenan. Ƙungiyoyi ne dai wajen 13 guilds muke kiransu. So duka za su je su registration ɗinsu, mu za su ba mu datar gaba ɗaya na adadin mutanen. Mu dama abin da muke bukata mu samu adadin mutanen da suke cikin wannan masana'antar, tunda mu namu regulation ne.
za mu ci gaba kuma da yi, insha Allah za a ga canji, positive canji mai kyau a Kannywood. Ina ya kiran da ba su haɗin kai su yi wannan registration exercise ɗin na farko a tarihin Kannywood. Kuma alhamdulillahi a zamanin abba aka samu wannan damar, domin ba su wannan damar domin su je su duk abin da za su tace su ware mana tsakanin zare da abu, su ware tsakanin tsakuwa da aya, su kawo mana halattattun waɗanda suka dace su yi harka ko kuma sana'ar fim a jihar Kano. Ba za mu yadda da duk wanda baya cikin wannan registration din ba ya zo ya fara harkar fim. Doka za ta ɗau mataki sosai a kansa.